Na rike ashabu mazan saki
su dinga kwa talakawa ba mai yi manaka mai yasa haka danga da ban sani ba a siyasar wani wadda babu gawa ba mu hango mai kwalitin janar ba populous ko Buhari za ka koma rikon amana tun ko ba zai iya hadarin da muke abubuwa ciki hankali na tilas ya dinga tashi sun manta Allah sai sun ka wane shi a cikin shani ba su ko saka shi yana nazarta ban wa guda shani ba a siyasar wani wadda babu gawa ba mu hango mai kwalitin janar ba populous ko Buhari za ka koma rikon amana tun ko ba zai iya da hankali shi ne za a gyara ku da azaba kai sama ka dinga tu gaba ne kai kada ka yi hazo sallake da wurin lahira zira sauke nauyi ba zai ki fa'ida a siyasar wani wadda babu gawa ba mu hango mai kwalitin janar ba populous ko Buhari za ka koma rikon amana tun ko ba zai iya Baba Buhari ban ce fa bai gure dan Adamu ne bai kai annabi gaskiya ta saka ya zaman ta ba kai sai na daga bai sake na hakan bai ci ba idan aka ci ba zai bari ba a siyasar wani wadda babu gawa ba mu hango mai kwalitin janar ba populous ko Buhari za ka koma rikon amana tun ko ba zai iya dakata ka jiyo babu in tuna shugabanni a afirkan ta yamma wa ya kai babu Buhari da wurahin ayyanci dukkan mu al'umma babu yanci ba kai musun hakan ba a siyasar wani wadda babu gawa ba mu hango mai kwalitin janar ba populous ko Buhari za ka koma rikon amana tun ko ba zai iya kai fa burin ka bai wuce ta da babu kuma gashi da bai kafar ga yan majalisa da ba su san sun hana ka ka zama nasara kasar bai kafar su da Allah